Allah idan ba ki da amfani. Lafiya? Lafiya. Ina da. Gaskiya ba. Kuma kina tunanin akwai matsala ko kuma kina son ki ban nan da wai ko ki ban address din ne. Ai ni ban da Sai waya. ne sai ko Gaskiya ban da waya. Sai dai na kwatanta ma gida. ba matsala. Da ka sha kwanan nan gida na ɗaya na biyu nan ne gidan. Da gidan su abinci. Gidan suka dija. Da gidan suka biya babu wata ishiya ko na Ba. Na gode. Na gode. Yawwa kai da Allah ka koma. Da Allah ina ne gidan su? Da Allah. Ka san Khadija suna da yawa. Gidan suna da yawa anan. To ka san menene? Har sai mun je da na koma. Gidan sa. Wata ma nan arin gidan da ya ta kana fita ba ta yake biyu ta ce. Okay, shikenan. Nagode. Kaji? Ya dare ka da ban ga Na ya taki. yayata kuma ai ni ce Khadija. Okay, ke ce Khadija ki aka kira mun yanzu. Eh. A'a. Yanzu kina nufin baki da wata yaya? Eh. Okay, ke ce ke za mu yi magana kenan. Ni ce Khadija. Na rusa soyayya da girma. Haka je na fa. Ke? Ki ga wannan abu? Allah ka ci daga nan gurin ki zai kira min yayi. Ni kake kora? Dan kana ganin na karama zan iya soyayya da kai. Ke kika kare ni maka magana. Suna tattara. Kana karama. Inda kana kallo na karama to shi kenan kayi wa kanka.